da girma Ahmadu, girman wanin ka ƙarya ne. In kuma za a ga mai girma bayan kai ka ara mai ne. Kai dai kake da girma Ahmadu, girman wanin ka ƙarya ne. In kuma za a ga mai girma bayan kai ka ara mai ne. Mai tambayar abin da yake ruhi na to zo ga amsa. Ahmadu ne farkon da ya rayu da ruhin da babu tankarsa. Shi ba samansa in ba Allah ba, kuma ba misalinsa. Kowa kake ganinsa da wana idan ga Ahmadu banza ne. Shi dai yake da girma. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai. In zuciyar mutum bata huta ba, ya jiki na zai huta. Ina cikin tunanin Ahmadu ya zancen wai in kwanta. Na sani duk saurin keke ba a haɗa sa da mai mota. Indai ka gane Ahmadu ne mafitar kamalan ka huta. Shi dai yake da girma. Za a ga mai girma bayan kai kara mai. Ban ce ka zagi kowa ba, amma malam ka fahimce ni. Kai dai ka shafa kowa ka kama Ahmadu dan shi ne tsani. Shi dai yake da lasisi na garanti ga Rabbi Zulmanni. Kowa ka bisa in ba shi ba ni gaya muka banza ne. Shi dai yake da girma. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai. Allah ka yo salati mara adadin da ba za na yi kyarga ba. Kaina ya ɗau caji, shi ya ban yi sa farko ba. Alihi haka za sahabu gudan su ban warewa ba. Sanya auliya ullahi ba zai yi raina guda ɗaya ba. Kai dai kake da girma Ahmadu, girman wanin ka ƙarya ne. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai ne. Ya mai isar da Allah ke aikowa a zo a gaishe ta. Ina da tambarin sai ta tilas in miki algaita. Ya mamaradi ya madidi ya bani da keke bane mota. Kuma ban nema gun wani bayan ku ko dan wane ne. Dan ku kuke da girma. Ga mai girma bayan kai kara mai. Dan yayan Bishautin Jani da Gausili wujudi na roka. Dan shehu baban shehi kare da ke bari ni cikin sarka. So nake yi ummaki yarje min duk sanda na ɗauwarka. In ganki kina ta gabana ki ta gaya mini baituka. Girman alfarma. Tambari aji ka sama'u sarki mai lugudan mashi. Babu wanda zai tashi shugaba sai kaso zai tashi. Assalamu alaika ban sirrin da ya zarce har sashi. Inda don furta kowace zuciya ta neman shi. Dan kai kake da girma. In kuma
za a ga mai girma bayan kai kara ni ba zan kira ka da Allah ba na sani hakan shirka to in na kira ka da bawa bayan waye tamkarka kai a dai bar zancen tun da hanci ke shakar iska amma wallahi tallahi da sai na tone bara nurfe ni ma ba ganinsa in ba ganka ba da ba kaiwa zai san shi kai ka zo da faɗar shi a san da ba wani mai yin zancen shi gatan bayi gatan Allah ko sama zan tashi ko ba fuka fiki ka kiraye ni kai ko ba sani kullum ina ta nema za a ga mai girma bayan kai kara ni dai akan ma'aiki tintin kai na bar tsoron duka ni dai abin da ban so a ce da ni ina yi wa gani shirka amma in ba shirka ba ko me ka faɗa tafi na ɗauka na san da zuciyata ta dau abin da kan wani bai ɗauka kai dai kake da girma Ahmadu girman wani ka ƙarya ne in kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai ne abin da ke gigita ni in duba Qur'ani sai ni ga yanda ilahu ka girmama Ahmadu ya wuce tsammani baya kiransa kai tsaye sai ka ji ya sako sabon launi ya ayyuhar rasulu kai ku ji wannan girma ikiwani lalle yana da girma ga mai girma bayan kai kara can wasu ayoyi ishara zai yi idan zai zancensa sai ka ji ya ce mai waminka wamin nuni kai yasa ka ji isar da ta gagari duk wani mai tambaya ya san amsa malam ka daina zancen kowa bayan Ahmad ka gane shi dai yake da girma in kuma za a ga mai girma bayan kai kara alam na sharaha ta yi bayani cikin isar namu lahi ma an zalina ni gaya muku ta gura duka ilimu wa kake muradin birgewa ga mai kula bayanmu babu wanda zai muka a yanda zai muka ko dan wane ne shi dai yake da girma in kuma za a ga mai girma bayan kai kara wallahi zuciyata ba ta son ambatar wani sidi da shi kadai yake da isar da samsam ba a mai haddi duk wanda ke yabon wani ba shi ba to ya tafi rangadi kar ka zagi kowa amma kar ka yaba ma wani sidi inda wani nema za a ga mai girma bayan kai kara yayan uwa ku ji ni Ahmadu shine ƙarshe gunki ma shi ɗayan rayu bai taɓa yin yatsa ba bale hamma bai taɓa waige ko tuntuɗe ba ko da ba shi da takalma zai je duk inda yake so a lafiya kuma zai koma
mai girma. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai. Ya shugaba ina ƙaunar ka da ruhi ba kalbi na ba. Kai zuciya take kishi ko yaushe tun ban taso ba. Kullum ina ta turo masu yawa saƙonni ba wai ba. Ina ta son je ni ziyarci ka gashi tayin bai zo ba. Kai man alfarma. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai. Salli salatan wadda salimatu kai mai girman mamaki. Aliya kaza sahabu da auliya mazan aiki. Ni ne burin bege sani ta ba da mamaki. In zarce zaton don masu zato ka ƙara mamaki. Kai dai kake da girma. Kake da girma Ahmadu, girman wanin ka ƙarya ne. In kuma za a ga mai girma bayan kai kara mai ne.